ya rabba Allah tare mu da yan matan kulta mu baye ya rabba Allah tare mu da yan matan kulta mu baye ya jama'a ku biyo ni ido mun ku sha wani labari ku baye labarin wata yar iska da ta kulla mun sharri ku baye daga farko na je gunta da niyyar alkhairi ashe mu wace wani farta kawai fata cuce ni a boye ya rabba Allah tare mu da yan matan kulta mu baye tun haduwar mu kaunar ta mamaye ruhina kibiyar kaunar ta soka wa kalbina tunanin ta nake malam da zarar na zauna cikin mafarki na a kullum masa ita zo min a tsaye ya rabba Allah tare mu da yan matan kulta kullum buri na shine in hidimta mata yan kudi na in na samu sai in bata hatta ta fashe da lesi nake sai mata hatta kudin dinki da mayafi ni ne ke bata a waye ya rabba Allah tare mu da yan matan kulta to amma fita na sa ni cikin halin ɗarɗar shin wai kun san a inda gizo yake sakar ina jima'i na kasa ganewa harkar ba ma haduwa a gidansu sai dai gidaje na kawaye ya rabba Allah tare mu da yan matan kulta abu da ya isha na ta kai ni gidan babanta domin ina so in je in gai da mamanta duniyan nan na san da baki da tamkarta dan maka yau ni ma ina so in je in gaisa da iyaye ya rabba Allah tare mu da yan matan kulta ce mu ba komai zana kai ka har gun babar mu daga nan ma ai magana sai ta sanarwa baban mu ka dinga yin murna yarinyan nan ta kamu maganar mu ta yi nisa har za a kai ta ga iyaye ya rabba Allah tare mu da yan matan kulta ranar da muka sa za mu jefa har ma ta zo ta saboda dumudi na tun asuba na kirawo ta ina ta kira amma ta ki daga mini wayata jikina ya sanye karfa a ce yarinyar ta yi alaye ya rabba Allah tare mu da yan matan kulta ta jira kaɗan safiya tana yi na kira ta amma na ji shiru kuma a kunna wayar data na duba online ma akan wasu na hango ta da ne wata ma magana emojis na kan jaki ta yi min reply ya rabba Allah tare mu da yan matan kulta na ce menene wannan domin kaina ya daure dan a tunani na ta nai wanne dan in zure kawai da dai shiru amsa nake ta saurare bidiyo kala ta yi min ina dagawa sai na fara hawaye ya rabba Allah tare mu da yan matan kulta to da nayi bikin malam a hotel na ganta ga wani kato tangardi a kwanta a bayanta abin da yayi muni idan kanta ba dan kwalinta ta neman dariya ta ce ita ba mata tare da iyaye ya rabba Allah tare mu da yan matan kulta abin bacin raina kudi na ama da na babbata dan ni ke anko kuma ni ke canja wayoyinta ko uwa za ta ni ke bata kudin mota ashe dai yar iska a gefe tana tana da kwartaye ya rabba Allah tare mu da yan matan kulta wayo ta cuce ni wayo ta cuce ni roƙon da nake Allah ya haɗa ki da yan gizuba sai muke kamun kazar ku su yi miki ukuba ki share masallacin murtala na sati 3 duba ki sai kin kode wannan farin naki na mai diya kwaranye ya rabba Allah tare mu da yan matan kulta